Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa, wannan shine farkon tutorial ɗin da za mu yi akan MTFE domin wanda ba su san yadda za su yi rijistar sa ba. Da farko dai ga logo ɗin shi muna gashi nan duk wanda ya kalla gashi nan ina zagaye shi gashi nan. To shi za ka buɗe cikinsa. Idan ka buɗe cikinsa dama already ina da shi gashi nan. To wanda bai taɓa rijistar ba zan nuna masa yadda za a yi. Gashi nan ma muna da dala 1537. So sabo za mu yi yanzu sai mu fita. Idan muka fita sai mu koma gashi nan an sa rijista. Sai ka shiga rijistar nan kana shiga zai tambaye ka sai ga wannan waje an sa First Choice sai ka shige shi. Idan ka danna choice ɗin zai ma'ana cewa zai baka dama ka danna ƙasar da kake so da ita za ka rijista sai ka danna. To gashi nan ya bamu ƙasashe tunda mu 'yan Najeriya ne wanda yake Nijar ko Kamaru ko Chad ko makamanta wata ƙasa makamancin haka shi ma sai ya je ya lalubo ƙasar da yake so. Idan ya lalubo sai ya sata ma'ana cewa gashi nan za mu ɗauki Najeriya. Ga Najeriya nan a nan ga ta nan. To sai mu shiga Najeriya. Mun ɗora idan da number waya za ka rijista to dama gashi nan akan number waya yake. Idan email za ka to shi kenan shi ma za ka sa email. Bara mu gwada yin rijista da number waya. Idan email ne nan sai ka danna nan wajen. Idan kuma number waya ne dama kuma gashi akan number waya. Misali idan email ne gashi nan mun canza ya koma gashi nan wajen ya koma gashi nan ya sa email account. Idan phone number ne za ka ya sa phone number gashi nan. To misali bara mu gwada yin rijista da number waya sai mu danna sai mu shiga kan wajen. Sai mu sa number wayar mu misali 0807062494963. Gashi mun sa number wayar mu. Mun riga mun sa number wayar mu. Shi kenan sai mu danna continue. Muna danna gashi nan ya kawo mu mataki na biyu ma'ana cewa ya ce mana organization code da kuma promote code. So organization code ba shi da wani amfani. Sannan kuma sun ce ba za ka yi copy ka je ka yi copy abun sannan ka zo ka yi paste ɗin shi a wajen ba sai dai ka je ka ɗauko ka sa. To yanzu za mu je mu nemo promotion code a ina yake ba zai yiwu ka tsallake ba dole sai ka sa shi. Sai mu koma da baya mu je mu ɗauko promotion code ɗin mu sai mu sa a wajen. Misali gashi nan zan zo in ɗauki promotion code gashi nan. Na buɗe nan. Gashi nan ina ɗan loading. Yauwa ga promotion code nan gashi nan. Wannan shine promotion code. Na yi copy ɗinsa yanzu. Sai in dawo cikin abun gashi nan. Na dawo sai okay. Sun ce ba za a first shi ba sai dai in sama 2 5 3 2 yauwa kamar yadda muke gani abin da za mu sa shine promotion code ɗin shine 2 5 3 4 1 4 9. Wannan shine promotion code ɗin gashi nan a nan 2 5 2 5 3 3 2 2 5 3 2 1 4 9. To idan mun sa shi kenan sai mu danna next. Muna danna sai ya ce mana get verification code ma'ana cewa wai za mu nemi verification code ma'ana cewa su MTFE su tabbatar da verification code ɗin za su turo mana sai mu danna. Idan mun danna su kawo mana nan intelligent detection ɗin ma'ana cewa za a tabbatar cewa mutum ne yake aikin ko kuma kwamfuta shi take yi. To idan mutum ne shi kun ga zai samu damar zai saita wannan abun ya kawo shi inda suka ma'ana cewa suka sa ya sa suka saita shi. To shin yanzu za mu saita shi mun sun ce bai ba sai mu ƙara janyowa sai mun saita daidai sai idan yauwa kun ga yanzu sun karɓa. Gashi nan yana searching za su turo mana code ɗin da za mu sa kenan. Gashi nan ma sun turo shi. Sun turo mana code ɗin me suka turo. Gashi nan za mu duba mu code ɗin da aka turo mana da za mu yi amfani da shi. To code ɗin da ba mu kama shi ba. Gashi nan.
turo code ɗin yawa gashi nan mun gano email ɗinmu. So mun gano email ɗinmu sai mu ɗauko shi sai mu zo mu sa shi a wajen. Gashi nan mun saka shi, za mu sa shi. Gashi nan mun sa email, mun sa code ɗin da suka turo lambobi guda huɗu. Sai mu ƙirƙiri password misali ace kawai password ɗin da ya burge ka shi za ka sa. Shi za ka sa kar ka sa wanda ko kuma wanda za ka manta shi. Sai mu so misali gashi na rubuta password sai in danna. Na gama sa password. So sun ce password ɗin ba zai yi ba lambobi guda biyar sai ya kai aƙalla 6 zuwa sama. Misali to sai in sa 1 2 3. Nan ma sai in zo in sa 1 2 3. Gashi nan na sa. Tun da na sa gashi yana loading. Ma'ana ce ya ce register da na yi ta kammalu. Ta kammalu. Me ya rage yanzu? Sai na shiga nan inda aka sa alamar profile gashi nan wajen a cikin ƙasan nan. Sai in danna, ina dannawa. Sai sun ce gashi nan yadda tsarin yake. Sai in zo ga wani waje an sa security authentication gashi nan wajen. Inda nake danna gashi nan za ku ga alama. Sai ku danna shi. Idan ku danna shi, na farko gashi nan ya sa verification process. Ma'ana ce hanyar da za ka tabbatar da account ɗinka. Mataki ne guda uku. Akwai mobile phone number da kuma email. Sai kuma bank card management sai kuma proof of identity. Su guda uku, wannan matakin guda uku su za ka cike shi kenan ka gama register za su yi verifying, za su tabbatar da shi sai approve. Na farko na danna. To nan zai ce sa ka sa real sunanka ma'ana ce sunan da ke jikin katinka na ɗan ƙasa shi za ka sa. Misali ko sunan da ke cikin bankinka. Misali dai ma sunan da ke jikin katinka ɗan ƙasa. Ƙaddara ace sunana Habu Umar. To gashi nan na rubuta. Sai lambar wayata. Misali 070 62 49 49 63 na sa. Wannan shine email ɗina. Sai nan wajen, nan shi abun da aka sa NIN number ɗinka. Misali NIN number ɗina ya kama 41 62 81 91 78 2. Lambobi za ku guda 11. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. To NIN number ya gama. Sai me? Sai bank account. Bank account za ka iya sa bankinka, za ka iya sa kuma Opay idan kana da shi kawai. Shi dai wanda za ka sa ne a kawai matsayin register. Sai ka sa bank account ɗinka misali ace banki na Opay ne. Sai in cire wannan 70 62 49 49 63 na sa. Sai sunan bankin. Ya sunan bankin? Sunan da ke ɗauki ma'ana ce bankin yake ɗauke da shi. Sai na sa misali Habu Umar. Gashi nan na rubuta. To bank branch. Sai ka rubuta wani branch ɗin banki ne, wani bankin Opay. Gashi nan. Na riga na gama sai in danna submit. Wannan abun shi ake kira idan ka yi shi ka kiyaye to wannan shi daga nan matakin shi kenan ka gama komai. Sai ka danna submit. Abin da suka ce wannan number ana amfani da ita a wani account ɗin. Dama na yi wannan ne domin gwaji in gwada nuna muku yadda ake. Misali na cire 3 ɗin sai na sa 1 ƙaddara haka. To shi ma wannan number na cire sai in sa 1. Ina yi muku ne domin ku gane ku fahimta. Sai in danna submit. Gashi na danna submit. To gashi ne ya dawo da ni ainihin inda ta hanyar da na shiga. Sai in danna shi ɗin authentication ɗin security. Ina dannawa zan ga sun samu mobile phone number gashi nan ana ita na pending ma'ana ce ana pending review ana bincikawa bayanan da na sa daidai ne ko ba su yi ba. Baya ɗaukan minti 30 ko awa ɗaya. Za ki ga sun idan sun tabbatar da cewa ya daidai za su yi approve. Idan bai daidai ba za su yi rejecting ɗin shi. To wannan shine process hanyar da ake bi domin mutum ya yi verification ɗin account ɗinsa na MTFA
wannan shine Allah sa mu dace. Ga shi nan bayanan da nasa sun fito a ƙasa, ga kuma shi nan sun rubuta min suna ana review ana bincikawa daidai ne abin da nasa ko ba daidai ba. Idan daidai ne za su yi approving. Ko kan mutum ya tsaya wai ya ce ai ni har yanzu ba su yi ba minti ɗaya minti biyu. A'a, zai kai kamar minti 30 haka kamin su yi approve ɗin. Idan ya approve shi kenan account ɗinka ya yi successfully, sai kuma mutum ya san abin da zai ta hanyar da zai sa mai kuɗi. Misali, bari in nuna muku yadda mutum zai yi deposit. Hanyar da za ka yi deposit shine ga shi nan na shigo inda mutum zai yi, ma'ana ce zai sa mai kuɗi, zai sa wa MTF kuɗi. Misali a ce yana da kuɗi a Binance ko kuma wani makamancin misali wallet da yake da dalolin da zai sa a ciki. So sai ya shiga nan profile. Idan ya shiga sai ya danna nan daga nan my assets sannan kuma ga wallet nan. Sai ga wani ɗan blue nan abun, ɗan blue ɗin zane aka yi. Ma'ana cewa yana nuna cewa a yanzu akan asset aka ke. To ba asset ɗin za ka shiga ba. Sai ka koma nan wallet ɗin sai ka danna. Idan ka danna za su ga wanda aka sa recharge nan withdraw nan transfer. Sai ka danna kan recharge ɗin. Kana dannawa zai nuna ma cewa account ɗinka ana buƙatar, ma'ana cewa wannan account ɗin da aka turo kuɗin shine TRC20. TRC20 ita ce account wallet ɗin da account ɗin za ka turo kuɗin. Sai ka kwafe ta ga nan wannan shine aka sa kwafi nan wajen. Kana danna gaba ki ɗaya wannan shine wallet address ɗinka. Wannan shine address ɗin gaba ki ɗaya. Kana danna ya kwafu. Idan ka kwafu kana kwafa shi kenan sai ka fita daga wajen gaba ki ɗaya. Ƙaddara a ce bara mu je duk da dai ba kuɗi amma tun da gwaji ne bara sai in koma Trust Wallet idan ita ce da ni. Idan ba ita ba ce da ni sai na shiga a wani wajen daban. To ga shi nan yin Binance ɗin tana buɗewa. Yanzu tana yi. TRC20 shine abin da mun kwafo. Sai na ga shi nan an sa deposit a nan sai na shiga. Bayan na shiga deposit ga shi nan USDT a nan, ga shi nan wajen nan USDT sai in danna shi. Ina dannawa sai okay. Ashe withdraw zan yi. Sai ga shi nan over review ba shi na shiga sai in koma support ɗin nan. Ga shi nan an sa withdraw. Tunda kuɗin zan sauke in mai da shi can sai in danna withdraw. Idan danna withdraw wane kuɗi zan tura USDT ga shi nan. Sai in danna, ma'ana cewa za ka tura kuɗi ta email za ka ko ta number za ka tura ko kuma crypto za ka tura. Ma'ana cewa kuɗi za ka tura na cryptocurrency sai in danna. To sai na zo na sa wallet address ɗin da na kwafo a can ga ta nan na sata. To wallet ɗin wane irin adireshi ne da ita, wane network ne. Ma'ana cewa ga su nan network ɗin suna nan kala kala, ga BNB, ga wannan EOS, ga NIA Protocol, ga su nan. To sai in duba wacce daman TRC20 ce. To ga TRC20 nan ta fito a nan. Ga ta nan a nan. Sai in danna. Sai in sa adadin abin da zan tura. Ƙaddara a ce dala 500 na danna. To kawai sai in danna withdraw ɗin nan. Ina danna withdraw sun ce kuɗin bai kai dala 500 ba a ciki. Ma'ana ce a cikin wallet ɗin nan. Amma da ya kai ina dannawa zai bani dama na yi tamfirin shi kenan kuɗin ya tura. Ya samu successfully. Ma'ana cewa kuɗi ya tafi shi kenan. Idan nayi haka ma'ana cewa zan ɗan jira kamar shi ma minti 30 zuwa awa ɗaya. Ina duba kawai zan ga kuɗin ya je. Idan kuɗin ya je zai nuna min kuɗin zai dawo kan nan. Idan kuɗin ya je ga shi nan bara yana searching ne. Yauwa. Idan kuɗin ya je kuɗin zai zo kan nan inda aka saka shi nan total asset 00. Idan kuɗin ya je kawai shi kenan zan ga kuɗin a nan. Sai in danna nan inda aka sa transfer domin in dawo da shi ma assets. Sai in danna transfer. Ina danna transfer sai in danna ga shi nan an ce kana so ka yi transfer ne daga wallet ɗinka zuwa asset. Idan kuɗin yana kan asset shine zai yi trading. Ma'ana cewa zai ci gaba da yin trading. Idan kuɗin kuma akan wallet ɗinka suke, ma'ana cewa kamar baka kai shi kasuwa ba kenan. Kuɗin kawai yana cikin aljihunka ne ba a cikin kasuwa yake ba. Wannan
shi wallet ɗin nan kamar kuɗinka yana cin aljihunka ne. Asali kuma idan kuɗin yana kan asali nan wa kenan, idan kuɗin yana kan nan wajen, to shi ne ma'ana cewa kuɗinka suna cikin kasuwa. Ma'ana cewa shi ne za a dinga juya kana samun riba. Idan kuɗin kuma a nan suke ba za a juya a baka riba ba saboda ba kai su kasuwa ba a can aljihunka suke ko suna cikin bankinka ko makamancin haka. To zan yi transfer daga nan. Sai suka ce mun ina so in transfer ɗin daga cikin aljihuna misali zuwa shagona na kasuwa domin a juya shi. To idan haka ne kawai sai in danna adadin abun na turo. Zan ga kuɗin dama na turo sai in danna. Idan duka zan sa sai in danna wannan maximum ɗin nan. Ina danna kuɗin gaba ke ɗaya adadin zai shigo cikin nan, zai shiga inda aka sa zero ɗin nan wajen. Kawai na danna confirm transfer ɗin. Ina danna kawai zan ga kuɗin ya koma nan wajen gashi nan. Kamar kun ga wani yanzu ina da kuɗi aƙalla dala 1537. To idan mutum ya haka shi kenan kawai kuma sai ya raka addu'a in Allah ya yarda ko da yaushe za ka ga mutum yana harka yana samun kuɗi. In sha Allah idan mutum ya gwada idan ya yi niyyar withdraw sai ya sanar da ni sai in nuna masa inda zai cire kuɗin ya koma kan bankinsa. Na gode.